watan Zulhijja, wata da yake da tarin falala da wato baiwa a cikinsa, watan da Allah yake karɓar ibadu a cikin musamman kwanakin nan 10. Idan mutum ya samu dama a cikin wannan kwanaki 10 yakan iya bin su da azumi baki ɗaya. Idan bai samu dama ba yakan yi ƙoƙari ranar arfa ya ɗauki azumi, shine 9 ga wata kenan. Wato wannan wata Allah subhanahu ta'ala ya keɓance shi, ya ba shi falala da yawa, wanda ya kamata mutanenmu su koma zuwa ga Allah a cikinsa, kuma su yi roƙon Allah ya musamman a cikin kwana 10 nan a yawaita hailala da istighfari, wanda Ubangiji subhanahu ta'ala tun ya faɗa, wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tad'una lillahi wa qara. Ma'ana shi istighfari shi kadai Allah ya ce ku nemi istighfari daga Allah. Saboda wannan istighfari yana ƙara muku kusanci da Allah a ƙarshen aya kenan. Amma innahu kana ghaffara, Allah mai gafara ne idan kuna gafara. Yursilu samaa alaykum midrara, Allah in kuna yin istighfari sai sauka muku da ruwa, sai muku kuma imdadi, Allah ya muku imdadi da dukiya da 'ya'ya masu kirki na gari. Sannan Allah ya buɗe muku wato shuke-shukenku, gonakinku su yi kyau da kuma ƙoramu masu kyau. Allah a ƙarshe zai cewa me yasa ba ku neman kusanci da Allah ne? Daga duk masu neman kusanci da Allah suka ƙara yawaita istighfari zuwa ga Allah. Amma ita kuma ranar layya, babban abin da Allah ya fi so shine a yi yanka a ciki. Ba ibada da kai yanka a cikin ranakun 10 ga Zulhijja. Daga wanda ya samu dama a cikin masoya manzo Allah, to Allah ya samu ya yanka. Wannan zai bada fa'ida da kuma ƙarin kusanci da Allah da kuma lada mai yawa. Dan uwanku Usman Mai Dubun. Assalamu alaikum wa rahmatullah.